Yawwa, idan iska ya dan kada. Yawwa, ba dai sai na wada ba, kowa ya sani. Yau to a yanzu dai ba tare da wani bata lokaci ba, kuma a gurguje interview mu yau akan wasu manyan jarumai ne kaɗan, ba da yawa ba, mutum 6. Hamisu Breaker, Sani Ahmed, Sadiq Saleh, Sani Ahmed tare da Musbahu aka an fara, sai kuma Adam A Zango da kuma Umar M Sharif. Musbahu aka an fara, muje. Ina samu mai tsiran kujiya guda ɗaya tak mai kama da zinariya. Hey, Musbahu, kaga kai hamma ka sa wani kai na wallahi wani ciwo yake. Amma 1 minute ina zuwa. Hamisu Breaker, mu je zuwa, ko kai zaka sa kai nawa ya dan dawo daidai. Sarauniyar mata ke nake kallo, zinariyar mata. Hamisu Breaker, to kai to wallahi kan nawa bai dawo daidai ba, har yanzu yana ciwo gaskiya Hamisu Breaker, to kai ma ina zuwa. Sani Ahmed, mu je. Sani Ahmed, kai kuma ta wannan salon ka bullo. To ku wannan kan nawa kawai za ku sashi ya dawo lafiya lafiya. Kai, gaskiya kai ma ba wani armashi. To na dawo kanka, Sadiq Saleh, mu je. Nake ta sanki zuciya ta baki. Kai Sadiq Saleh, alamu dai gaskiya to Umar M Sharif, mu je. Kai ma ta nan ka biyo, to babu komai, gwara ne. Yayi, ina zuwa. Adam A Zango, kai ma mu je. Nuna da naki mare da su don matoshe baki na gulma. Adam A Zango, to kai ƙarar kamar mu sakan nawa kai ko kuma ya akai? To kai ma dai ina zuwa. Yawwa, to zan dawo kan kowa. Ya kamata ku sa gaskiya kan nan nawa ya dawo daidai. Sabida wancan ya sa shi yayi ciwo. Wancan kai, to ina so dai kowa ya taka rawar shi, babu ila wakala. To yawwa, Musbahu aka an fara, na dawo kanka. Da kalbi da kalaman sanki suke iya nawa. Musbahu, ta wannan sigar ka biyo, to kwantara da rasha. Hamisu Breaker, mu je zuwa. Da gaskiya in ta yado tana kamar zinariya. Hamisu Breaker, welcome, sanne da zuwa. Gaskiya ne Hamisu Breaker, ce wani abu. Yawwa, Sani Ahmed, na dawo kanka. Saya da wani da wanda za a ɗaya zuciya kan zama tausaya wani ya. Sani Ahmed, kai, Sani Ahmed, yayi very good. Yayi sosai. Yawwa, Umar M Sharif, mu je. Na haukace a ƙaunarki, ban ganin laifinki. Umar M Sharif, kai, Umar M Sharif, yayi, thank you. Sadiq Saleh, ya akai? Mu je kai ma, na dawo. Nikin gama min komai, kina son kallona. Sadiq Saleh, kai, gaskiya Sadiq Saleh kai ma congratulation. Wala Sadiq Saleh congratulation. Yawwa, fara. Hamisu Breaker, mu je zuwa, na ga. Ita ƙauna ba ta ƙauya ba, ko ta gani mata manta. Kanka, kai, gaskiya ne Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, welcome. Yayi sosai. Hamisu Breaker, na ji daɗin wannan sosai. Yawwa.